karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa fadar White House ta musanta zargin sanya bukatar kai a harkokin mulki da ake yi wa shugaba Donald Trump bayan wasu sabbin bayanai sun nuna cewa ya samu fiye da dala biliyan 1 na kyautar kuɗin kirifto. Wani sabon rahoton Amnesty International ya ce dakarun RSF a Sudan sun aikata kisan kabilanci da kuma laifukan cin zarafin bil'adama a El Fasher. A Najeriya, yayin da jam'iyyun siyasar ƙasar suka fara shigar da sunayen 'yan takararsu na kujeru daban-daban a shafin hukumar zaben ƙasar INEC, jam'iyyar APC mai mulki kuwa ta soma lallashin 'ya'yanta ne kan yiwuwar sauya sunayen wasu 'yan takara. Ba abin mamaki ba ne a ga wasu sauye-sauye a yayin da waɗannan sunaye suka fito. Dama zaɓe ko ka samu nasara ko kuma akasin nasara. Idan baka samu nasara ba, to ana sa ran ba za ka yi fushi ka fice daga jam'iyyar ba, za ka yi biyayya ka taimaka jam'iyyar ta samu nasara. A jamhuriyar Nijar, tawagar lauyoyin da ke kare ɗan gwagwarmayar siyasar nan Nasiru Bodo sun ɗaukaka ƙara kan hukuncin ci gaba da tsare shi. Ita doka duk lokacin da ta fuskanci wani abu ana ya daga kara. Muna fata wannan shari'a in Allah da an kai shi gaba alkali abokinmu zai samu sakin talala saboda ya dawo cikin iyalin shi. To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Fadar White House ta musanta zargin da ake yi wa shugaba Donald Trump na sanya bukatar kai a harkokin mulki bayan wasu bayanai sun nuna cewa ya samu fiye da dala biliyan 1 daga wasu mutane da suka rika bashi kyautar kuɗin kripto a bara. An ce mafi yawan kudaden sun fito ne daga wani tsari da wani kamfani da 'yan uwansa suka samar. Donald Trump once branded cryptocurrency a haven. Wakilin BBC ya ce a baya dai Mr. Trump ya taba bayyana kuɗin na kiripto a matsayin wata mafakar 'yan damfarar zamani da 'yan kwaya, kafin daga bisani ya sauya shawara ya rungume shi bayan sake zaɓarsa mulki karo na biyu. Tun daga lokacin ne ya rika bullo da manufofin da ke sassauta ka'idojin sa ido akan harkokin kuɗin na intanet. Wani sabon rahoto da kungiyar Amnesty International ta fitar ya ce dakarun RSF a Sudan sun aikata kisan kabilanci da kuma laifukan cin zarafin bil'adama yayin da suke kokarin kwace ikon birnin Al-Fashir. Yakin da aka yi domin kwace birnin, wanda ya kare a ƙarshen shekarar da ta gabata, na ɗaya daga cikin mafi muni da aka fi samun zubar da jini a yakin basasar Sudan. Amnesty ta ce dakarun na RSF sun kashe fararen hula da azabtar da su tare da tsare su ba bisa ka'ida ba. Rahoton ya kuma ce sun yi amfani da cin zarafin mata ta hanyar lalata a matsayin makamin yaƙi, sannan suka rika kai hari kan yara da gangan. RSF ta amince cewa an samu wasu laifukan take haƙƙin bil'adama, amma ta dage cewa ba wai da gangan aka aikata su ba. Wata sabuwar doka ta fara aiki a China wadda masu suka ke cewa an ƙirƙire ta ne domin raunana ƙananan ƙabilu. Gwamnatin kasar ta ce dokar za ta bunƙasa haɗin kan ƙabilu da ci gaba da ƙarfafa haɗin kan al'umma. The law makes Mandarin the main language of education in schools, replacing... Wakilar BBC ta ce dokar ta tirsasa amfani da harshen Mandarin a matsayin yaren da za a rika amfani da shi wajen koyo da koyarwa a makarantu, inda za a daina amfani da wasu harsuna marasa rinjaye kamar Tibet da Uyghur da Mongolian. Masu kare haƙƙin ɗan adam sun yi gargaɗin cewa dokar za ta ƙara baiwa Beijing damar ɗaukar mataki kan 'yan gwagwarmaya da ke zaune a ƙasashen waje. Babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da haƙƙin ɗan adam ya yi kira da a soke dokar, yana mai cewa za ta taƙaita 'yancin amfani da harshe da ilimi da kuma addini. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan Taliban a Afghanistan sun ce sun kai hari kan wasu wurare da ke kan iyakar ƙasar da Pakistan. An ce mutane da dama sun jikkata sakamakon harin da aka kai a lardin Balochistan. Sojojin Pakistan sun ce sun harbo jirage marasa matuƙa guda 4 tare da gargaɗin cewa za su mayar da martani idan aka ci gaba da tsokana. Har yanzu dai babu wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da faruwar lamarin. Tashin hankalin ya ƙara tsananta ne bayan da Pakistan ta kai hare-haren sama a ranar Lahadi a ƙetaren iyaka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce hare-haren sun yi sanadin mutuwar fararen hula 'yan Afghanistan 28.
Pakistan na zargin gwamnatin Kabul da baiwa masu tayar da ƙayar baya mafaka, zargin da Taliban ta musanta. Wasu 'yan Venezuela sun shaidawa BBC yadda suke cikin fushi da takaici kan yadda gwamnati ta tunkari mummunar girgizar ƙasa biyu da ta afku a ƙasar a makon da ya gabata. Ya zuwa yanzu dai an tabbatar da mutuwar kusan mutum 2,000 yayin da dubban iyalai ke ci gaba da neman 'yan uwansu da suka ɓace. An tura ƙungiyoyin ceto na ƙasashe da dama zuwa Venezuela domin taimakawa wajen ayyukan ceto. Jiya Talata wata ƙungiyar masu aikin ceto daga Jordan ta ce ta ceto wani yaro mai shekara 3 daga ƙarƙashin baraguzai, inda ya shafe kwanaki 6 a makale. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa dubban mutane na cikin matsananciyar buƙatar abinci da matsuguni cikin gaggawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, kungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta fitar da wani rahoto kan binciken da ta gudanar da ya zargin cewa dakarun RSF sun aikata laifukan cin zarafi tare da kawar da wata kabila daga doron ƙasa a lokacin da suka yi ƙoƙarin ƙwace birnin Alfashir na ƙasar Sudan a bara. Ƙawanyar da suka yi wa birnin na yankin Darfur a yammacin kasar ya kasance ɗaya daga cikin lamura mafi muni a yakin basasar Sudan tsakanin sojojin gwamnati da dakarun RSF. Ga fasar rahoton Barbara Plett Asha daga birnin Nairobi. Rahoton ya karfafa shaidar da ta nuna cewa an aikata munanan laifuka a birnin Alfashir, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tashin hankalin na ɗauke da alamomin kisan ƙare dangi. Ƙungiyar Amnesty ta ƙara da cewa hare-haren na da nasaba da ƙabilanci saboda ta tattauna da mutane fiye da 200 da suka tsira, waɗanda suka faɗa mata cewa mayakan Larabawa na ƙungiyar RSF sun rika kai hari kan ƙabilun yankin da ba Larabawa ba. Shaidu sun bayyana yadda aka aikata kisan gilla da fyaɗe tare da kai wa yara hari da gangan. A yanzu alamu sun nuna cewa dakarun RSF na shirin ƙaddamar da wani gagarumin farmaki kan El Ubaid, wani muhimmin birni da ke kudu maso tsakiyar Sudan, kuma wannan ya tayar da hankalin kasashen duniya akan yiwuwar samun ƙarin tashin hankali kan fararen hula. Shugabannin RSF sun amince da cewa an aikata wasu laifuka da suka shafi cin zarafi a El Fasher, amma sun dage da cewa abokan gabansu ne ke yada labaran ƙarya akan lamarin. Sun kuma ce sun amince a buɗe hanyoyin da fararen hula za su bi domin ficewa daga birnin na El Ubaid. Sai da Amnesty International ta ce ta gano wasu kwamandojin RSF da ke da alhakin karya dokokin ƙasa da ƙasa, tare da jaddada buƙatar hukunta su kan laifukan da ake zargin sun aikata. A gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton Barbara Plett Asha daga birnin Nairobi. To da muka je Najeriya ko yayin da wasu jam'iyyun adawa ke korafin ba su samu wasu lambobi na sirri da za su ba su damar shigar da sunayen 'yan takararsa na kujeru daban-daban shafin hukumar zaɓe ta INEC ba. Ita kuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta ce ta samu nata lambobin, har ma ta fara daddale sunayen 'yan takarar da za ta sa sunayen nasa a shafin hukumar. Hakan dai na zuwa ne yayin da wasu 'yan takarar jam'iyyar ta APC ke bayyana fargabar cewa za a iya sauya sunayen waɗanda suka samu nasara a zaben da ya gabata, abinda jam'iyyar ke bayar da tabbacin za ta yi wa kowa adalci. Malam Bala Ibrahim, daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmad. Sun ba da izini jam'iyyu na cewa su fara ba da suna ko ɗora sunayen waɗanda suka samu nasara a zaben fidda 'yan takarkaru da aka yi. To jam'iyyar mu ta APC an ba ta lamba, amma wace jam'iyya wacce ta samu nasara an ba ta lamba yadda za ta tura sunayen waɗanda suka samu nasarar. To an ba mu wannan lamba, yanzu muna aiki akan waɗanda suka samu nasara. Dama bayan an yi zaben, to kuma akwai kwamitin korafi da aka kafa wanda zai saurari korafin waɗanda ba su samu nasara ba a takarar da aka yi. Za a dudduba a gani waɗanda yake babu matsala shi kenan, wanda yake akwai matsala kuma za a duba a gani a yi adalci, a tabbatar cewa abin da aka yi ya zo bisa doron ka ba tare da an tauyewa wani haƙƙi ba.
To a yanzu a wani mataki ake game da haka? Yanzu an miƙa fama-famai ga waɗanda suka samu nasara. Za su cike waɗannan fama-famai su dawo da su. Idan suka dawo da su, wani kuma za a ba da sunayensu ga hukumar zaɓe mai zaman kanta bisa aiki da wannan lamba da ta bayar na ɗora waɗannan sunaye. Za a yi wannan ne kuma kafin lokacin da suka bada na ƙurewar lokacin bada waɗannan sunaye. Galibin masu wannan korafi game da zaben fidda gwanin nan da aka yi suna zargi ne cewar kwacen sakamakon zaben su aka yi aka ba wasu. Ko kuna la'akari da hakan? An ba su dama su gabatar da korafinsu a kwamitin sauraron korafi. Kuma wannan kwamiti ya saurari duk irin waɗannan korafe-korafe. Ya kuma tabbatar cewa ya yi adalci. Ya miƙa rahotonsa ga kwamitin zartarwa na jam'iyya. Wannan kwamiti na jam'iyya yana dubawa. Idan ya duba sakamakon abin da ya duba ya gani shine zai baiwa jam'iyya dama ta ga sunayen da za ta ɗora a wannan shafi na hukumar zaɓe. Don haka ba abin mamaki ba ne a ga wasu sauye-sauye na sunaye a yayin da waɗannan sunaye suka fito a shafin hukumar zaɓe. To kenan ina makomar waɗanda ba su samu nasara ba a ƙarshen wannan tantancewa? To, dama zaɓe ɗayan biyu ne ke iya faruwa, ko ka samu nasara ko kuma akasin nasara. Idan baka samu nasara ba, kuma ka yarda da hanyoyin da aka bi na zaɓen cewa an yi adalci, to ana sa ran ba za ka yi fushi ka fice daga jam'iyyar ba, ko kai wani abu da ka iya yi wa manufar jam'iyyar targaɗe. Za ka yi biyayya ka taimaka jam'iyyar ta samu nasara a babban zaɓe, da fatan cewa idan an samu nasara ana iya wayanka a kira ka ka ba da wata gudunmuwar wacce ƙila ma za ta fi amfani gare ka da jam'iyyar da jama'a a abin da ka so ka yi. Malam Bala Ibrahim kenan, daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. To har yanzu dai a Najeriyar 'yan kasar na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan matakin da gwamnati ta ɗauka na yin garan bawul ga shirin yi wa ƙasa hidima da aka fi sani da NYSC a karan farko tun da aka bullo da shirin shekaru 53 da suka gabata. Sauye-sauyen sun hada da sauya tsarin shugabancin hukumar zuwa ga farar hula da kuma tsawaita wa'adin zama a sansanonin horarwa domin kwarewa a fannoni da dama. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar. Duk da dai zuwa yanzu gwamnatin Najeriya ba ta tabbatar da lokacin da za a fara aiwatar da sauye-sauyen ba, ganin cewa akwai waɗanda ke buƙatar sai an yi sauyi ga dokar da ta kafa shirin na NYSC. Wasu daga cikin ɗaliban da suka kammala karatu na digiri da ke zaman jiran shiga shirin sun bayyana yadda suke kallon sabbin sauye-sauyen. Sunana Alhassan Bisalla, yanzu da ake ciki ma sati uku ake a kam, haka mutane suna complaining yanayin rayuwa da ake a kam din. Matara kuma za a ci zame da shi sati shida, tare da ci zame da shi sati shida za a yi koyon wasu abubuwa ne wanda za a canza tsarin ba kamar da yake da ba. In aka koyi da sana'o'i ne zama to after wannan sati shida a samu koya a ɗauki kuɗi ya zaba mutane mutum ya je fara wani business wani wannan abu zai samu ya rage yawan rashin aikin yi. Sunana Ni'ima Ismail. Ina ganin sauya tsarin NYSC abu mai kyau ne saboda yawancin mutane ba sa jin daɗi yadda sojoji suke tsorata su ko su ji ba sa iya walwala a gaban sojoji. Amma fa wannan lokaci na makonni 6 ya yi yawa sosai. Sunana Fauziya Yusuf. Yawancin abubuwan da aka canza suna da kyau. Yanzu duk wani ɗan kofa zai iya zaɓen ɗaya daga cikin fannonin aikin 11. Wannan yana nufin za a tura kofa wurin da ya dace da karatunsa. Bugu da ƙari maganan alawi na 'yan kofa ba a magana akan za a ƙara ko ba za a ƙara ba, ya kamata shi ma a yi la'akari da shi a ƙara. A nasa ɓangaren kuwa ƙwararre a fannin nazarin zamantakewar al'umma Farfesa Tukur Muhammad Baba ya yi maraba da matakin yin sauye-sauyen ga shirin na NYSC. To a gaskiya wannan canje-canje da aka yi abu ne abin alfahari. Shi wannan shirin kin san ya daɗe tun zamanin Yakubu Gawan aka yi shi, kuma irin waɗannan shirya abu ne da ya kamata lokaci zuwa lokaci ana canje-canje. Kuma korafai sun tashi da yawa, wasu sun ce a soke shirin, wasu sun yi kira a'a yan bautan ƙasa a bar su a gidansu da sauransu.
kuma horo da ake ba su ma ya canza. Kuma da aka ce za a ba su horo na samun aikin yi, wato na dogaro da kansu, shi ma abin alfahari ne, abin murna ne. Kuma kamar yadda aka ce za a dawo da shi hannun farar hula, shi ma abin da ya kamata kenan, don shi kansa ba aikin soja ba ne. Sai dai kuma kamar kullum ya kasance gwamnati ta aiwatar da wannan. An dai samar da shirin NYSC ne bayan yakin basasa na Najeriya don haɓaka haɗin kan ƙasa ta hanyar tura waɗanda suka kammala karatunsu zuwa jihohin da ke wajen yankin su. To sai dai wasu na ganin shirin ya soma kaucewa dalilin samar da shi. To ko sauye-sauyen za su inganta shirin? Dika magani na yadda na ga abubuwan da aka fito da shi za a yi, gaskiya zai ƙara. Ai tun dama masu ce kar a yi, masu ce bai wani amfani ba, wannan ba gaskiya ba ne. Lalle inda za ki juya ki da duk wani wanda yi wannan aikin hidiman ƙasa, za ki ce akwai wani abin da ya koya, akwai wani yanayi da ya gani, akwai wani tarihi da bai sani ba. Sai dai game da sabon tsarin yin la'akari da tsaron yanki kafin aika masu yi wa ƙasa hidima, Farfesa Tukur Muhammad ya ce kamata ya yi gwamnati ta yi ƙoƙari wajen samar da tsaro a faɗin ƙasar, ba wai ɗaukar irin waɗannan matakai na wucin gadi ba. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya. To a Najeriyar har ma da jamhuriyar Nijar yanzu haka agogo na cewa karfe 7 ne saura minti 14. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku ji cewa hukumomi a Najeriya sun ce an samu karuwar masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki ta HIV a ƙasar. To a jamhuriyar Nijar tawagar lauyoyin da ke kare ɗan gwagwarmayar siyasar nan Nasir Bodo sun ɗaukaka ƙara kan hukuncin ci gaba da tsare shi. Ana zargin sa ne da ƙoƙarin haifar da yamutsi bayan kira ga 'yan ƙasar ta Nijar su gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnatin soji. Ga rahoton Cimaila Yusufu. Nasiru Bodo wanda ke fuskantar tuhumar yaɗa bayanan da ka iya kawo cikas ga zaman lahiyar jama'a ta dalilin kira da abijirewa sojojin da ke mulkin kasar tare da nuna adawa da cin zarafin da ake zargin gwamnatin kasar da yi wa fararen hula. A cewar bayanan da ke fitowa daga kotun sauraron karar da ke Yamai, inda aka gabatar da dan gwagwarmayar siyasar Nasiru Bodo a karon farko a ranar 9 ga watan Yunin da muke ciki, inda alkalin da ke kula da karar ya ki amincewa da bukatar tawagar lauyoyinsa. Hakan yasa lauyoyin da ke wakiltar shi suka ɗaukaka kara kan hukuncin da alkalin farkon ya yanke na ƙin amincewa da sakin talalayar. Mustapha Dauda na ƙungiyar CCLD bukata ya koka da rashin ba da belin ɗan gwagwarmaya yana cewa. Sun nemi a yi sakin talala ya samu wannan alfarma. To wannan sakin talala bai same shi ba, an ɗaga ƙara. To wannan ba laihi ne ba. Ita doka duk lokacin da ta fuskanci wani abu ana ya ɗaga ƙara a ce sai rana kaza. Wannan dokokin ƙasa ne sun ka bada shi, wannan ba laihi ne ba. Amma abinda muke gani la'akari cikin wannan hali da muke cikin kuma wannan yanayi da ƙasar nan take, ya zamanto 'yan horar hula idan suna tsoro su ba da albarkacin bakinsu ko kuma su yi wani rubuce-rubuce, ba komi ne ya kamata ko kuma a matsayinka na ɗan horar hula ko kuma a matsayinka na wani mai fataka, akwai abubuwan da ya kamata ka faɗi. Za a iya samun tuntuɓin harshe kuma za a iya samun wasu abubuwa da za su kubce mutum haka da ba ya yi shi ne a cikin sanin shi ba. Yanzu haka dai shari'ar tana gaban kotun ɗaukaka ƙara ta birnin Yamai, wacce za ta tabbatar ko kuma ta soke hukuncin na farko. Hakan yasa ɗan gwagwarmayar bai bayyana ba kamar yadda aka tsara a ranar jiya Talata. Sai dai Mustapha Dauda fatan shi ya bayyana na ganin an saki Nasiru Bodo a duk ranar da ya bayyana gaban alƙali. Amma muna fata wannan shari'a in Allah da duk lokacin da aka kai abokinmu gaban shari'a, insha Allah zai samu sakin wannan talala, insha Allah da an kai shi gaba alƙali in Allah da abokinmu zai samu sakin talala saboda ya dawo cikin iyalin shi. Shine mu duka muke fata, ba mu so mu ga wani dan gwagwarmaya yana gidan yari cikin wannan ƙasar namu ta Niger. Cikin wanga mulki na CNSP da mulki ne da ya gamshi abubuwa bi adalci da jagoranci mai kyau. An ta sakiyar dan gwagwarmayar Nijar Nasiru Bodo a gidan yari na birnin Yamai a farkon watan Yunin nan da muke ciki, inda tawagar lauyoyinsa ta yanke hukuncin ɗaukaka ƙara. Matakin na da nufin ƙalubalantar hukuncin da aka yanke na ƙin ba da belin shi ko kuma laifin da ake tuhumarsa da shi kafin kotun sauraron ƙara ko kuma kotun ɗaukaka ƙara. To a gaida Cimaila Yusufu da wannan rahoto da ta haɗa mana.
Da muka sake komawa Najeriya, hukumomi sun ce an samu karuwar masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki ta HIV a ƙasar. Wasu alƙalma na ma'aikatar lafiya sun ce cutar ta kama sabbin mutane kimanin sama da 200 a jihohi 36 da ke ƙasar ciki har da Abuja. Ga rahoton Zubairu Ahmad. Ƙarin jihohin da masu ɗauke da cutar suka karu sun hada da Rivers mai mutum 6,287, sai Kano mai 6,106 da Akwa Ibom mai mutum 5,413 da Taraba mai yawan masu ɗauke da cuta mai kare garkuwar jiki har 4,854 da Anambra mai mutum 4,468, sai Sokoto mai mutum 2,592 da jihar Kebbi mai mutum 1,572. Akwai dai dalilai da dama da suke barazanar haɓaka cutar duk da cewa an samu sauƙinta a 'yan shekarun baya-bayan nan kafin gwamnatin Amurka da sauran kasashen da ke ba da tallafin magungunan yaƙi da cutar ta AIDS su rage yawan tallafin da suke bayarwa. Ga ƙarin bayanin da Abdulkadir Ibrahim, babban jami'i na ƙasa na game da ƙungiyar masu cuta mai kare garkuwar jiki a Najeriya NIPOAN ya yi min. A yanzu muna da mutum wajen miliyan 1.800 da 'yan kai ban iya ba da namba, amma dai as a summary na watan da ya gabata dai muna da miliyan 1.800 a waɗanda ke kan magani, wanda kuma alƙaluma da muke na gwaji ana yin su, sai dai kawai abubuwan sun canza sabida yanayi na sauyin lokaci. So yanzu gwaje-gwajen ana mai da hankali ne akan wasu al'umma, musamman mata masu juna biyu da kuma gungu na matasa haka, da kuma wasu mutane waɗanda ke da rauni kwarai da gaske, waɗanda suna abubuwa waɗanda ke iya kaɗa su cikin, musamman za ka ga mutane masu shaye-shaye da irin mata masu zaman kansu da dai sauransu. Kamar mataki na wayar da kan jama'a fa shi kansa, kamar ana ci gaba da yi? To yanzu mataki na wayar da kan jama'a a hukumance dai babu wani abu da dai ake yi gaskiya. A gwamnatance ko kuma a kungiyance yanzu gaskiya tun lokacin da gwamnatin Amurka ta janye tallafinta, so yanzu zaka cimma kawai abin da ake yi, ana yin gwaji, wanda ya ga dama ya je gwaji ya san matsayin shi, to in an sami shi da wannan lalura za a ga bisa magani. Ka wayar da kan al'umma karkara ko kuma gidan rediyo da sauransu yadda ake yi da, gaskiya yanzu duk an daina waɗannan abubuwan. Kamar ba ku ganin karancin wayar da kan jama'a watakila yana iya taka rawa wajen karuwar alƙaluman su masu ɗauke da wannan cuta ɗin? Ka san saboda an yi bincike na ƙididdiga, so za ka cimma alƙaluman da kuma nambobi da ke nuna cewa cutar tana yawa sun ragu kwarai da gaske gaya bisa ga yadda mun ka hito. Yanzu kwata-kwata muna 1.3 ne, da zaka ji ana maka 3.8, so kaga abin ya ragu. Wasu daga masu ɗauke da cutar sun bayyana cewa janye tallafin, wanda yanzu Amurka ta dawo da wani bangaren sa, manuni ya ce cewa kasashe kamar Najeriya su daura ɗamarar neman wa kansu mafita. Bashir Hussaini, memba ne a ƙungiyar NIPOAN. Shi ciwon nan idan mutum ya same shi ba wai maganar rashin lafiya bane kadai, a'a hada yanayin rayuwarka ya shafa, saboda za ka samu kan cikin damuwa, tunda idan baka samu da ka tattauna ka ga mai da kake ji ba, shi ma ga maka da yake ji ba, za ka samu sauƙin wannan zuwa ba, sai ka zo a cikin kunci da tunani da kuma tsoron tsangwama na mutane ya hana ka shiga cikin mutane. Ƙaruwar alƙaluman masu ɗauke da cutar HIV dai na nuna yadda har yanzu take ci gaba da zama ƙalubale a fannin kiwon lafiya a Najeriya, duk wani ɗimbin shekarun da aka kwashe ana yaƙi domin rage adadin masu mutuwa a dalilin kamuwa da ita. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya. To har yanzu dai a Najeriya, hukumar kula da yanayi ta kasar NAMED ta yi wani gargaɗin gaggawa ga mazauna jihohin Legas da wasu jihohi kan yiwuwar samun ambaliya sakamakon mamakon ruwan sama. A jihar Legas lamarin ya janyo rubtawar gine-gine da rufe wasu makarantu a ranakun Litinin da Talata. Wakilinmu na Legas ɗin Umar Shehu Leman ya aiko mana da wannan rahoto. Hasashen hukumar yanayi na NIMET ya nuna za a fuskanci ruwan marka-marka daga lokaci zuwa lokaci ba kautawa a jihohin kudancin kasar kamar a Ogun da Ondo da Rivers da Delta da Akwa Ibom. Masana na fargabar cewa lamarin zai iya cin karfi magudanan ruwa a wasu yankunan kasar irin su Lagos, inda tuni ambaliyar ta tilasta rufe wasu makarantu da kasuwanni da gidaje da ofisoshi tun a farkon ranakun Litinin zuwa Talata. Baya ga kudancin kasar, hasashen ya shafi arewa ta tsakiya kamar Abuja da Nasarawa har zuwa jihohin arewa maso yamma da maso gabas da suka hada da Kano da Jigawa da Borno, inda iska mai karfi da guguwa za su rika bin bayan ruwa da tsawa. Malam Yunusa Sani dan fafatukar inganta muhalli ne kuma shugaban kungiyar kare muhalli na sayar da az ne da ke a Kano. Ya nuna girman barazanar bisa la'akari da girman saukar ruwan sama na bana. Wato wannan gargaɗi ya zo a kan lokaci, sannan kuma yana da matukar mahimmanci, kuma bai kamata al'umma su ɗauke shi da wasa ba,
sannan wannan gargaɗi babbar dama ce ga gwamnati da kuma al'umma su zama cikin shirin ko ta kwana don an ce rigakafi ya fi magani. Akwai buƙatar hukumomin kula da sauyin yanayi su rika ba mutane sahihan bayanai kan sauyin yanayi da kuma ambaliyar ruwa, sannan kuma akwai buƙatar su rika mutane gargaɗi akan lokaci. Kuma ya kamata su yi aiki da hukumomin agaji da gwamnatocin jihohi don sanar da mutane matsalar da ke tasowa tun da wuri, musamman ma mutane mazauna wuraren da ake yawan samun ambaliyar ruwa. Da ya koma ga bayar da shawarwari, ɗan rajin kare al'umma ta hanyar inganta muhalli cewa yi. Ga sauran mutanen gari kuma ya kamata su rika sauraron gargaɗin hukumomi, sannan su tsaftace a magudanan ruwansu. Sannan su guji gina gidaje a inda ke da barazanar ambaliyar ruwa ko inda ake yawan ambaliyar ruwa. Sannan akwai buƙatar idan gwamnati ta bada umarnin ƙaura ko tashi daga wurin da ake gani akwai hatsari, so al'umma su kokari su ji wannan gargaɗin su ƙaura tun da wuri kafin a samu asarar rayuka da dukiyoyi. Da ta koma ga harkokin sufurin jiragen sama a ƙasar, hukumar NIMET ta shawarci kamfanin jiragen sama da su rika karɓar rahoton yanayin kafin tashi domin kaucewa sauyin yanayi a sararin samaniya sakamakon girman gajimare da saukar ruwan sama mai ƙarfi. Bincike masana ya nuna wannan ruwan farkon fari ne kamar wanda ake shaidawa a Legas a yanzu da wasu jihohin kudancin ƙasar, kuma wani mai ƙarfi na nan tafe. Saboda haka hukumar ta gargaɗi mazauna waɗannan jihohin kudanci da arewacin ƙasar baki ɗaya da su kasance cikin shiri. Ta kuma shawarci da a daina tafiya cikin ambaliyar ruwa ko a lokacin saukar ruwan sama, kuma a guji fakewa a ƙarƙashin bishiyoyi bisa la'akari da cewa tsawa kan sauka a kansu tare da yin kisa, kuma a rika sauraron kafofin watsa labarai kamar radio talabishin don samun rahotannin yanayi akan kari. Umar Shehu Leman, BBC Hausa daga Lagos a Nigeria. To a fagen wasanni kuwa kasar Mexico ta samu kaiwa zagaye na 16 a gasar cin kofin duniya bayan ta doke Ecuador da ci 2-1. Ita ma Faransa ta ta lallasa Sweden da ci 3-1 inda ta kai mataki na gaba. Ga Muhammad Buhari fage da ƙarin wasu labaran wasannin a takaice. Norway ta samu damar tsallaka zagayen 'yan 16 bayan doke Abrikos da ta yi da ci 2-1 a minti na 39 ne da sa wasan Nusa ya jefa guda ɗaya. Kafin daga bisani Amad Diallo a minti na 74 ya farke, ana minti na 86 ne kuma Haaland ya ƙara ɗaya, aka tashi wasan 2-1. Yanzu Haaland yana da ƙwallo 5 a bayan Messi da ke da 6. A ci gaba da gasar kofin duniya da ke gudana a Amurka, Mexico da Canada, an jima da maraice za a yi wasanni guda biyu. Tawagar Ingila za ta fafata da DR Congo, yayin da Belgium za ta barja gumi da Senegal. Morocco ta ci gaba da jan zaranta na nasarar da take samu a kofin duniya da sauran gasannin da take bugawa. Wannan na zuwa ne bayan nasarar da ta samu a wasanta da Netherlands a gasar kofin duniyan da ke gudana a yanzu. Ta zama ƙasa ta farko daga nahiyar Afirka da ta kai zagayen 'yan 16 a gasar, wani abu da ta cimma tun a gasar kofin duniya ta 2022. Kasar da ke arewacin Afirka ta buga wasa 32 a jere ba tare da an yi nasara a kanta ba a duka gasanni. Da alamun nasarorin da Jamus ke samu a kofin duniya na neman zama tarihi biyo bayan rashin kokarin da tawagar kasar ke yi a kofin duniya a baya-bayan nan. Jamus, wadda a baya ta ci kofin duniya guda 4 cikin wasannin karshe 8 da ta je, ta kuma ci kofin turai guda 3 cikin 6 da ta je wasan karshe. Yanzu ba ta iya zuwa ko da matakin 'yan 16. Jaridun kasar Jamus sun wayi gari da rubuce-rubuce akan koma bayan da kasar ke fuskanta bayan fitar da ita daga gasar kofin duniya da Paraguay ta yi a bugun penalty. A gefe ɗaya kuma ana tsammanin tsohon kocin Liverpool Jurgen Klopp zai iya maye gurbin kocin Jamus na yanzu Julian Nagelsmann. To a gaida Muhammad Buhari fage zai dawo a shirinmu na hantsi da ƙarin wasu labaran wasannin masu haro sai ku garzaya shafinmu na intanet bbchausa.com inda babban labarin muke ƙarin bayani akan wasu fitattun 'yan siyasar Najeriya 9 da ba su taɓa sauya sheka ba. Sai ku leƙa don sanin ko su wane ne. Ta yanzu anan za mu ja labulen shirin wanda Raliya Zubairu ta haɗa sai kuma Lawan Suleiman da ya haɗa.